Takunkuman ECOWAS sun fara tasiri akan haƙar uranium a Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Takunkuman ƙungiyar ECOWAS sun fara tasiri akan aikin haƙar uranium a Nijar. Takunkumar ƙungiyar ECOWAS da ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar ya fara tasiri wajen aikin ma'adanan uranium saboda ƙarancin sinadarin da ake amfani da su wajen haƙar ma'adanan. Babban dalilin da ya jawo tafiyar hanwainiya ko ma dakatar da ayyukan haƙar uranium ɗin da kamfanin Somayir ke yi shine karanci ko ƙarewar wasu sinadarai da kayayyakin aiki sakamakon takunkuman da Nijar ke ciki biyo bayan juyin mulki, in ji shugaban ƙungiyar ma'aikatan haƙar ma'adinai Centramin Abbas Munkaila. Kenan da aka yi juyin mulkin nan ya kasance wasu sinadarai bamu da su a aje kamar dai nitrat da sud caustic sa'annan da pièce de rechange kayan jara. Kenan wannan matsalan da ya kawo shine daga rana fudu na wannan wata wannan sinadarai sun yanke. Kenan dole ne sai an saida aikin da ake yi da shi. Sa'annan kuma da aka saida wannan aiki da shi, abun da muka ba da fuska shine a sai a yi gyaran injinoni, sa'annan kuma wurin da ana tonon arzikin can ma a yi gyare-gyare, abun da ake cema maintenance da entretien. Kenan aiki ba ya saya ne kwata-kwata ba, amma ya jawo baya ne. Amma mun san da magabatanmu na kamfani suna kokari da yawa, yanzu za a yi a samu sinadarai. Tuni dai matsalar takunkuman na kungiyar Sediyawo suka kai ga dakatar da fitar da karfen na uranium a kasashen waje, in ji shugaban kungiyar ta Centramin. Boda a rihe yake, kenan uranium da duk wani sauran kaya ba su yi ta sauran wannan kasashen waje. Kamar wani tasiri kake ji ire-iren waɗannan matsaloli ka bayyana na iya yi ga aikin haƙar uranium baki ɗayan sama a cikin ƙasar Nijar? To, matsaloli dai na farko, ma'aikata mu wajen 750. Sa'annan 'yan kwangila sun kai wajen 1,000. To, wa'annan mutane duka in tahiya zai yi tahiya in babu aikin yi, kenan wannan yana kawo babban tikas kasa da kanta. Ai tana sa wani dan karamin amfani da wannan tonin arzikin wannan na uranium. To, kenan in kudi bai shigowa, in ayyuka ma an dakata. Kenan mutane wahala za a yi sosai da mu da gwamnati mu duka. Shugaban kungiyar ma'aikatan haƙar uranium ɗin Abbas Munkaila ya ce hakikan sun tattauna da ma'aikatan ministan ma'adinai akan wannan matsala, sai dai sakatare janar na ma'aikatar Malam Hamma Abdu da na tuntuɓa ya ce babu wani tsokaci da zai iya yi ya zuwa yanzu. Tuni dai wasu 'yan fara hula suka soma tofa albarkacin bakin su a kai. Muna fata ƙasashenmu makwabta a gare mu irin su Benin ya kamata su samu su saddaɓo mu samu duk abu ba ma wannan sinadarin na uranium ba, abun da ya kamata na masarufi wanda ya kamata shigo cikin kasan mu a samu ya bude shigo, kuma wanda ya kamata shi kasa su shiga. Ya kamata a ce an zamana an sake wannan yarjejeniya ya zamanto ita Faransa ta samu, mu ma kuma mun samu ya gwargwado amma sai aka yi waye gari abun ba haka nan bane ba. Ƙungiyoyin farar hulan da ita kanta ƙungiyar ma'aikatan ta Centramin shawara suka ba sabbin magabatan na Nijar cewa su sake duba yarjejeniyar da ke akwai tsakanin Nijar da Faransa, a buɗa wasu sabbin abokan arziki su shigo da yadda uranium ɗin zai yi daraja, ƙasa ta ci amfani, sannan su kansu ma'aikatan su kasance cikin kyakkyawan yanayi.